Sahabi Kano Masha Allah nayi ta kiranka nayi ta kiranka wayanka baya shiga lafiya ai ba za ta shiga ba saboda ina so in surprising dinka ma'ana in baka mamaki kafin in zauna ka tanka wallahi in ka tanka daidai miliyan 5 zan baka ina so ka tanki wata mota na biyo na zo wannan gari Salim Transport mutina anya ku kanka daya ba da aljinu kake aiki ba ingancin mota yasa na ce ma haka saboda mota ce wadda ake yayi yanzu duka cikin Niger ba motar da ake ji da ita wajen Balaguro kamar Salim Transport da ƴan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ɗiyan mata da gayu irin mu ɗiyan wanka ba motar da zamu shiga mu ji dadin Balaguro mu ji kanmu yanda muke so kamar Salim Transport dan shi yasa na ce ma ita ce a dogon jiya tun daga Kano shine ya nuna min inda ake sayar da ticket sahabi Kano kenan Salim Transport da akwai dadi mutumi na sun ci ayabe su su zan kuma bi in koma a cikin kwanciyar hankali